wannan ya ce a ja hankalin ƙungiyar SUG na wannan jami'ar saboda wata rana da za su kirkiro ta gasar sarauniyar kyau. Prof ma ba zai ba su yi ba insha Allah. So wannan ya ci karo da tarbiyya ta addinin musulunci. Na san an taɓa yunkurin wannan a baya har anan mumbarin an yi hudu ba akan wannan kuma ba a yi ba. So da haka ba su ne farau ba, wasu kakanni ma na sama na can wanda suka yi SUG sun so su yi kuma an hana, bare yanzu kuma wasu 'yan ƙanana da kuwa haka. Saboda nan har tambari ake wannan jami'a da cewa jami'ar musulunci, saboda horar da mutane da ake yi. So da haka wannan dai don mu a karan kanmu mu faɗakar da kanmu shine wannan ya ci karo da tarbiyya ta addinin musulunci. Ku zo ku yi gasar hadda mana, a zo a yi gasar hadda, ko a zo a ba su baikuniya kowace ta haddace a sati daya, a zo a gwada, nan ne za mu gane kina da kyau. mun ji kina abda'u bilhamdi musalliyan ala, ba su jazariya ko jamzuri, wannan kasidar tasa ya kulu raji rabbi hil ghafuru. So idan mutum ya zama yana tana da wannan, a sa musu irin wannan gasar, shine a nan ne kyau sai bayyana na zahiri da na baɗini. Amma ba kawai a zo a sa abubuwa da yahudawa ne da wanda suke ba musulmi ba suke yin irin wannan, kuma ma aro shi, kayan aro baya ado. La taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Ka duba ra'ina ma'ana ce kawai da ita wanda ba ta da kyau, amma Allah ya ce sahabbai kar ku faɗe ta. So da kafirai suna faɗarta da wata manufa, Allah ya ce ku haƙura da ita, bari mu ba ku wata kalmar da tafi wannan. Ulun zurna, ku ce unzurna wasma'u, kuma ku saurari me yake faɗa. A da abin da yake da alaka da kafirci kai ƙoƙarin kauce masa, ko yaya ne kai ƙoƙari lallai ka bar wannan abin. Da haka muna kira, in har haka ne yadda ka rubuta, zuwa ga wannan ƙungiya ɗin wanda na san su kuma muna zama da su, zan ma tambaye su don ya zama an dakatar da irin waɗannan abubuwa.